wanda ka yi shi a tun farko a halitta mai hasken da yake bauta wa Allah. Ƙara dubun tsira wa ɗan Abdalla masoyinka, sada iyayensa da sahabbai masu isa gunka, sada sharifai kaf da waliyai masu isa gunka, samin da masoya da sha'irai mun gode Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Shakti jani na ɗariƙar ka ba mai inkari, Shak Barhama na kai ne ka shimfiɗa alkhairi, samin Shek Sufi mujaddadi jirgin alkhairi, sa Shek Daware Modibbo na samu kamala. Sanadin sona ga Annabi dole na gaishe ka, to abba na ne Yahuzan Annabi la shakka, Ustaz Ahmad Yahuzan Annabi labbaika, ka riƙi Qur'ani da hadisan Annabi alƙibla. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Salamu alaika gwani sanadi na ayar Qur'ani, salamu alama'i kai ne mai wanke zunubi, salamu ala fardun kai ne gatan zamani, ba mai matsayinka son ka ne soyayyar Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ka zo da sanin Allah, kai ka kawo mana tuba, waye a gabanka wallahi ni ban kalla ba, kamin soyayya kai ka sa na kalli alkibla. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Waye gata na a duniya ce min Abdallah, waye sanadina ku ce mini mai ayar Allah, kai ne jagora mai son ka baya shan wahala, ni dai na so ka don ƙaunar ka nake sallah. Ya angon Hafsa ina son kallon Fadimatu, don jikokinta ka sa ni na bari yin surutu, don ta san Allah jika take gun Aminatu, ya zan yi na furta masaninta sai sarki Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. In zan yi aboki sai da mai son manzon Allah, in ka gana so ka to kana son sa Habibullah, kullum burina in ganni da mai son Abdallah, shine sanadinmu a kiyama zai mana jagora. Ni fansar raina na baka ya zama annuri, kai ne wurdina ko yaushe bana inkari, kai ne gata na wallahi kamin alkhairi, don kai aka yi ni har ma nake bauta a gurinsa Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra.
muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Mai taku ɗaiɗai tafiyar ka daban ɗan albarka, mai mata da yawa matsayin komai sun ɗauka, mai ‘ya'ya da yawa kullum suna nan ba shakka, kuma sun haɗa sirrin kamala har ma da jamala. Kamin saukar ka duniya sai aikata sharri, sanda ka sauko ne sannan ka shimfiɗa alkhairi. Mun zaɓe ka ɗabi'ar ka ba ma inkari, mun san ka so mu ka ƙara ƙaunar mu Habibullah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Ranar mahashar ma wallahi kai ne gatan mu, ko yau a duniya kai ne kake ta jin kanmu. Rama mun samu har zuwa cikin kabarinmu, ba mu da tamkar ka daga Allah sai kai Abdallah. Kai ne jigonmu tausayi Allah ya baka, kai ne sanadinmu jinkan kowa na gunka, kai ne ribar mu jarin mu duk na hannunka. Ina wani tamkar ka sai da kai ake sanin Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Ya zan yi na ganka na wanke kuncin da yake raina, in na yi salati na san kana saurare na, in zan ma waƙa ka zo gurin ya Maulana, ka yarda da baitocin da nake maka don zatin Allah. Ina wani tamkar ka mala'iku kaf sun gaishe ka, ina wani a gabanka tunda Allah ya ma barka, ina ma na biyunka annabawa sun roƙe ka, gatan manzanni da sahabbai mai aikin Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Kai ne gata na a duniya har ma da kiyama, kamin na roƙe ka na san ka ban mai kima, tunda na same ka wallahi na zarce ladama. Ya masanin Allah kai Allahu yawa shirya. Allah na tuba ka yafe min dukkan zunubi, domin manzonka al-Mustafa masanin Rabbi. Dukkan magiyinka wallahi shine mahajubi, ba shi da albarka dole sai ya kwashi jalala. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Dan zan sa aya a kasidar ya manzan Allah, ni ne Imrana gun bauta ka cire kasala, gurin yin begen ka sa ai min duk jamala. Sautul baiti ne na Rasulallah bawan Allah. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra. Muna cikin ƙaunar kaɗa ba za mu daina ba, kai ne macecin rayuwar mu ya abban faɗin matu Zahra.